الله الرحمن الرحيم سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك an ushrika bika wa an a'lamu astaghfiruka lima la a'lam. Bayakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 27 ga watan Rajab shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 16 ga watan 1 miladiya ta 2026. Majalisinmu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari insha Allah za mu tashi babi na 296 babu fadlid du'a'i, babin da zai karantar da mu falalan yin addu'a. Kai da muka sha faɗa cewa addu'a ibada ce, idan ka yi ta kana da lada, bayan kana da lada kuma Allah maɗaukin sarki yana da maratib guda 3 wajen yin addu'a da kai bayan ya baka lada. Ko dai kana roƙon abin ya baka, ko kuma ya jinkirta baka ba yanzu ba ya baka a lokacin da Allah ya san ya fi dacewa da kai, ko kuma Allah maɗauki sarki ya hana ka dukkan abin da ka roƙa a duniya ya ɗaga darajarka a lahira da wannan abin. Ba zai yi dai kai addu'a ba haka ta faɗi ba ansa ba. Manzo Allah ya ce a'a, duk wata addu'a da bawa yayi tsakanin wannan abu guda 3 take. Manzo Allah ya ce lalle Allah madaukin sarki mai kunya ne, mai karamci ne. Allah sarki yana jin kunya bawansa ya daga hannu ya roƙe shi kuma ya ki amsa masa, bayan Allah ne ya sa wa bawa ita buƙatar, kuma Allah ne ya ce a roƙe shi, kuma Allah ne ya ce in kun roƙe ni zan ansa muku, kuma abin bai fi ƙarfin Allah ba. To menene abin da zai gagara Allah a cikin wannan harkar? Babu ai. In a ce wani abu ne wanda yake alaka dan adam sai ya ce to ya ka auna abin yafi karfin wani, to shi Allah ake magana. Babu abin da yafi karfin Allah, babu abin da yake gagaran Allah, sai dai uban yana da hikimomi irin nashi wadda wani muna iya ganewa, wani ba ma iya ganewa, wani sai ma abin ya yiwu sai mu gane ashe hikimar da yasa Allah ya mun kaza saboda kaza ne. Hadisi 712 حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا إمران عن قتادة عن سعيد بن أبي الحسن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبي هريرة قال مسجد دايكي شو من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. باب وانا أبو ديكي دا قيمة دا درجة دا مرتبة دا مسعي ببا وجن الله سمد الدعاء دا باوا يكي. Da haka a wajen Allah maɗaukin sarki babu wani abu mai kima, mai daraja, mai martaba irin addu'a. Yadda za ka gane muhimmancin yin addu'a, muna da addu'a kala biyu. Akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Akwai addu'a da kana yin ta ibada kake yi, wannan sallah ta shiga ciki. Shi yasa a cikin sallah idan kai kabbara sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daga nan duk abin da ya bi bayan addu'a kake yi. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu ta farki wanda yake miƙaƙe, addu'a kai. Siratal ladina an'amta alaihim, Allah ta farkin wanda kai cikakkiyar ni'ima a gare su, addu'a kai. Ghairil maghdubi alaihim, Allah ba ta farkin wanda kai fishi da su ba, wala dallin, ko ta farkin batattu, addu'a kai. Kaga kenan sallar kama da kake yi ibada ce. An fahimce ni? Shi yasa ma ake ce mata addu'a'u. Ita sallah aka ce mata addu'a'u, ibada. Dan haka duk wani abu da bawa yake yana tsakanin yin addu'a ne. Azuminka addu'a ce, zakarka addu'a ce, kominka da ka sani addu'a ne. An gane? Ko dai ka yi wani abu da a bayan shi za ka yi addu'a,
ko kuma Allah zai kalli abin da kai sai ya baka wani abu da ya kamata ka roƙa amma sai dai ibadan Allah ya baka, ai kamar roƙo kai. An gane? Sannan me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu mafi daraja a wajen Allah madaukakin sarki sama da ibada? Malamai suka ce saboda sama da addu'a babu wani abu da yake da matsayi babba yake da karamci a wajen Allah irin addu'a da bawa yake yi. Malamai suka ce hikimar saboda shine a cikin addu'a bawa ya kaskantar da kansa mafi kankancin matsayi. Idan ko bawa ne yanzu dan uwanka ba za ka taɓa roƙon wadda ka fi shi ba sai wadda kana ganin ya fi ka, ko da a wani mataki ka fi shi. Idan yanzu ka zo ka samu mutum ka roƙe shi ya baka motar aro, ka roƙe shi ya baka kayan aro, ka roƙe shi ya baka kuɗi, ka roƙe shi ya baka wajen zama, a wannan abin da ka roƙe shi ka tabbatar da ya fi ka. Ko da ku a wasu wajaje ka fi shi, amma a nan tun da ya roƙe ka to ka fi shi. Abin da kai kafin ka roƙe shi ne ka ƙasƙantar da kanka. Ra'ayi wanda shi ne gaskiya. At-tadhallul, ka ƙasƙantar da kanka. To kuma roƙon da bawa yake wa Allah ya bambanta da roƙon da bawa yake wa bawa. Shi lokacin da ka tsaya gaban Allah kana roƙon shi ya bambanta da irin ƙasƙantar da kai da kake a gaban bawa. So da shi bawa ba za ka zo gaban shi roƙon shi ka ɗaga hannu haka kana cewa dan Allah irin roƙo da kake wa Allah, ba wa bawa haka yi. Kuma sannan a zuciyarka yadda kake karɓan ƙasƙanci idan Allah kake roƙa, kake karɓan cewa kai ba komai bane, kai ba kowa bane, a wani abu da ba Allah, a wani bawa da ake roƙo da ba Allah, babu wannan. A lokacin da kake roƙon bawa, abin da kake roƙon shi kana ganin zai iya ne, akwai abin da kai ma ka san zaka roƙi shi ka san ba zai iya ba, ya fi ƙarfinsa. Shi Allah fa duk roƙonsa da ake yi babu abin da ya gagari Allah, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Wannan shine abin da bawa ke sakawa a ransa. Idan kana ganin akwai wani abin da zaka roƙi Allah ya gagari Allah, malamai suna cewa wannan tunanin kada fidda ka cikin musulunci, dan ka nuna akwai abin da Allah ba zai iya ba. Kuma shi Allah mu dauki saka ce al-azizu, Allah mabuwaye da babu abin da yake gagaransa. Ya halicce ka ma ballantana bukatunka, ai halittar ka tafi bukatunka matsala, amma ka duba yadda ya halicce ka, ya sanya maka ababai a jikinka, duk wa'annan ba su gagara Allah ba, sai bukatunka ne za su gagara Allah. Kuma sannan mun sha faɗa, malamai suna cewa ababan da bawa bai roƙi Allah ba Allah ya bashi sun fi yawa akan ababan da bawa ya roƙi Allah Allah ya hana shi. Haka ne Malam Usman? Ka tashi yau, ababen da Ubangiji ya baka duk baka roƙe shi bai baka, amma kana da wata matsala kake roƙon Allah madaukakin sarki bai baka ba, ita ma fa zai baka, lokaci ake jira zai baka. Amma wanda baka roƙe shi ba ya baka, su suka fi yawa. Kuma Allah madaukakin sarki ya san bukatunka, kan ka roƙa dan Ubangiji ya fi tausayinka sai ya baka abu kan ka roƙa kafin ma lokacin shi yayi. Shi yasa manzo Allah yake cewa addu'a ita ce mafi karamci a wajen Allah. Da haka bawa yana karban at-tadhallul, kaskanci lokacin da yake addu'a. Sannan abu da suka ce al-iftiqar, bawa na kai bukatunsa zuwa ga Allah. Bawa na kai bukatar shi ne zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce ayyuhan nasu antumul fuqara'u, sai ce ila Allah. Allah ya ce ya ku dukkan mutane, bai ce musu bai, Allah ya sai da musulmanmu da arnanmu, Allah ya ce dukkan kuma bukata ne a wajen Allah. Wallahu huwal ganiyyu, shi kuma Allah shine mai cikakkiyar wadata, alhamidu shayabo. Dan haka Allah madaukakin sarki ya san bukatun bayi, kuma bawa ya san ba wanda isa biya masa wannan bukatar sai Allah. Da haka sannan Allah madaukakin sarki abin da yake so a wajen bawa shine bawa ya ba wa Allah girmansa. Wani na iya cewa to idan Allah madaukakin sarki ya kaddara zai bani wannan abin, to me yasa sai na roke shi? Inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Ai Allah ya kaddara min zai bani wannan abin ƙarshen watan nan, to me yasa kuma zan roki Allah bayan Allah ya ce ya kaddara zai bani? To me amfanin yin addu'ar bayan ya kaddara zai bani? Kuma kaddara ba ta failing. To kuma me amfanin addu'ar da muke ta bayan Allah da ba kaddara zai bamu?
Ibn Abdul Izz al-Hanafi da yake shirya aqidatu tahawiyya sai ya ce Allah madaukin sarki na da wani tsari cikin bayinsa. Allah na da tsari a cikin bayinsa. Idan ubangiji yana so ya baka wannan abin amma ƙarshen wata, Allah sai ya jarrabe ka da san abin. Idan ya jarrabe ka da san abin, sai ya sa ma san ka roƙe shi. In ya sa ma san ka roƙe shi, Allahn gata ya ma ko da ya ƙaddara zai baka. Saboda ko ba komai ka samu lada kafin lokacin a baka. Abu na biyu, nuna damuwa ga abin zai sa idan Ubangiji ya ba ka riƙe shi hannu bibbiyu. Ababen da Ubangiji ya ba mu duk ba mu roƙe shi ba yau, ba mu ga ƙimarsu da da martabarsu ba sama da abin da ka sa wa Allah naci ya ɗauka ya baka. Yau dukkanmu nan mun samu kuɗi yayi, haka ne? Amma yanzu akwai kuɗin da mai yiwa ka sa target, ya Allah, ya Allah. Lokacin da wannan kuɗi yanzu sai ka ji kamar yanzu ne ka samu kuɗi. Mutumin da ‘ya'yan shi gaba ɗaya a duniya maza yake haifa bai taɓa haifuwan mace ba, idan ya ƙwallafa ran shi kamar mata, misali kamar mata suke da wannan damuwar, macen da ta haifi yara maza duka a rayuwarta ta ƙwallafa ranta Allah ya bata mace, za ka ga azumin litinin da alhamis, ƙiyamun lailinta duka akan Allah ya bata ya mace ne, yaranta 5, 6, 7, 8 maza. Wai wa'annan ba ‘ya'ya ba ne? ‘Ya'ya ne. Idan garin haifuwa da ta samu ciki sai ta ƙara haifo namiji, sai tana ganin kamar ba haifuwa ta yi ba. Kun gane karatun? Dan ba shi bane target ɗinta. Lokacin da kuma ta sakankance sai Ubangiji ya bata, sai tana ganin kamar duk haifuwa da ta yi a baya yanzu ne ta yi haifuwa. Da sai Ibn Abdul Izz al-Hanafi ya ce, Allah madaukin sarki ya sanya ma ka yi addu'a ma wani gata ne daga Allah dan zaka samu lada. Kuma ka'ida ce ta Allah, dukkan mutumin da Allah ya azurta shi da ya roƙi Allah, to ku Allah ya azurta shi da zai ansa masa. Allah ka amsa mana. Bayan wannan malamai suka ce annabi ya ce addu'a ita ce mafi karamci a wajen Allah, suka ce saboda a cikin addu'a akwai bin umarnin Allah. Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne ya ce ya bayina ku faroƙe ni ni kuma zan ansa muku. Wannan dokar da Ubangiji ya bayar, sai ka ɗaga hannu sai ka roƙi Allah. Yanzu wannan roƙon da ka yi aiki da umarnin Allah ne, ya ce ka yi. Kenan ka ga abu ne mai karamci mai zai, tunda Allah ya ce na yi. Duk wanda yake girman kan roƙon Allah, Allah ya ce zai shiga jahannama yana ƙasƙance. Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wai ya manzon Allah idan zamu roki Allah, qaribur rabbuna fanunajihi an ba'idu fanunadihi, ubangijinmu ya ma'aikin Allah wai kusa yake ne masa rada, ya Allah ka bani kaza kaza, ya Allah kaza kaza, Allah ka bani kaza kaza, ko kuma ne sai yake mu kwada masa kira, sai Allah ya saukar da idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Allah madaukin sarki ya ce idan bayina suka tambaye game da ina nake ga ya musu cewa ina kusa. Allah ya ce ga bayanin ujibu da'awata da'i. Allah ya ce ni fa ina amsa kiran mai kira iza da'ani idan ya roƙe ni. Amma sai Allah ya bada doka falyastajibu li, na kira su bauta min, na kira su min biyayya, na kira su kasu min shirka, na kira su min da'a, na kira su min kaza, ni ma su amsa kirana. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Allah ya ce la'allahum yarshudun, da fata za su samu shirya. Kenan kaga daga cikin terms and condition na ansa addu'a akwai al-istijaba, kai din ka amsa kiran Allah tukunna, kai cikakken imani da Allah wajen yin addu'ar. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da yake roƙon Allah da zuciya rafkananni, Allah ba zai ansa ba. Qalbi lahin, zuciya ce kana roƙon Allah amma kana ganin to ko Allah ma zai bani ko ba zai bani ba, da bari dai in gwada, ba zai baka ba. Ba a gwada Allah fa, ba mutum bane balantana ka ce ba da ka gwada shi. Kuma shi Ubangiji idan kana addu'a dama ba bakinka yake kallo ba, zuciyarka yi. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin
yanzu ila qulubikum wa amalikum, shi Allah zuciyarka yake leƙawa ya ga a yanzu da kake addu'an nan shin ka raba 50-50 ne, Allah zai baka ko ba zai baka ba, zai iya ko ba zai iya ba, Allah zai gwada ya gani. Ana so idan kuma za ka yi addu'a manzon Allah ya ce ka sa wa Allah naci, ka sa Allah naci. Mala ya mutumin ka, mala ya bar labarin wani bawan Allah shekaran jiya ko shekaran jiya ne ba, ya tashi yana roƙon Allah sai ya ce Allah dan Allah Allah a gani yau Allah kai haƙuri ka bani, Allah dan Allah kai haƙuri ka bani, kuma sai ya je jeji ko sai ya je jeji ma ce Allah dan Allah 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 dan Allah Allah kai haƙuri ka bani, kuma sai ya fita jeji to haka irin wannan abin da ubangi amma yajibul mutar wane ne yake amsa kiran wanda ke cikin matsatsi da damuwa da kunci idan ya roke shi, ko da idan mas'alar ka bata zama babba ba, shi Allah so yake ka dauke ta kabbiril mas'ala. Annabi ce mai da mas'alar zama babba, ka ce ya Allah gishirin miyar gidana ya ubangiji idan baka bani ba wallahi Allah babu mai bani, ba wanda zan ji in roƙa ya Allah, Allah ka taimake ni ka bani gishirin miya. Magabata har igiyar takalminsu idan ta tsinke roƙon Allah suke yi, takalmin shi yana tafiya igiyar ta tsinke sai ce ya Allah igiyar takalmina ta tsinke, Allah ka bani wani takalmin, yana wucewa gaba sai Allah ya bashi. An gane to yasa manzo Allah ya ce babu wani abu mafi karamci da daraja da girma a wajen Allah madaukakin sarki sama da addu'a. Sannan mu kula akwai wani abu da yake biyo bayan addu'a. Idan bawa ya roki Allah, Allah sai ya amsa wa bawan ya bashi abin, bawa yana samun abu guda biyu game da Allah. Abu na farko shine ar-ridha, dama bawan ya yadda akwai Allah shi sa ya roƙe shi, ya roƙe shi bai ga Allah ba, Allah ya bashi yanzu zai ƙara yadda da Allah. Dama fa ka yadda akwai shi, ba kana shakka bane, sai ka roƙe shi ai da ya baka yanzu kaga zaka ƙara samun yadda da Allah naka. Kuma sannan daga lokacin da abu zai taso zaka jin wata nutsuwa a ranka cewa Allah yana nan. Kullum ba shi imanin mu ba, daga ya taso mu ce a babu komai akwai Allah, babu komai akwai Allah, babu komai akwai Allah, babu komai akwai Allah. Wannan abin shi Allah yake so ya kai zuciyarka gari sai ya ce ka roƙe shi din. Arida. Sannan abu na biyu suka ce at-taslim. Bayan arida bawa na sakankancewa, ya baka ka yadda. At-taslim lokacin da ya baka kawai zaka na ganin ko yanzu matsala za ta zo banda kes saboda na miƙa lamari na ga Allah, akwai Allah, Allah yana nan, addu'a tana nan. An fahimce ni? Idan za a yi addu'a malamai suka ce ana so kai riko da sabubba na karban addu'a, alaqadu bil asbab, kai riko da sababi. Ana so mustahabbi idan za ka yi addu'a ka kintaci lokacin da manzon Allah ya ce idan an yi addu'a Allah yana karba, ka kintaci lokutan. Daga ciki akwai bainal adhani wal iqama. A ruwaya cikin Muwatta Malik manzon Allah ya ce babu addu'ar da bawa zai yi tsakanin kiran sallah da ta da iqama faci automatic ne Allah ya karba. Kintaci wannan lokacin karka wasa da shi. Ana gama kiran sallah kana gama ansawa kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ka roƙa manzon Allah wasila, daga hannu ka gaya wa Allah matsalarka. Lokaci na biyu lokacin da goshinka yake ƙasa. Ruwaya ingantacciya manzon Allah ya ce ba yadda za a yi bawa ya sa goshin shi a ƙasa ya roƙi Allah abu kuma Allah ya hana shi. Allah bayi da haka. Waje mafi daraja da kima jinka shine fuskarka, ka kaskante ta kai ta ƙasa inda kai taka da kafarka, kace ya Allah ka bani, manzon Allah ya ce ubangiji zai baka. Lokacin da ka yi tahiya annabi ya ce ka roƙi Allah duniyarka ko lahirarka, kada ka yi wasa da wannan lokacin. Lokacin da ake ruwan sama lokacin an sa addu'a ne. Lokacin da ka tashi da daddare tsakiyar dare ka yi la haula wala quwwata illa billah fa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah ya ce idza da'a ustujiba la. In dai kai wannan taken mu Allah ba sai kai sallah misali, in ma baka da daman kai sallah kana tashi sai kai la haula wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah.
ya Allah ka ji damuwa ta, Allah ka ji matsala ta, manzo Allah ya ce ka koma ka kwanta an karba maka addu'arka. Da ka akwai lokuta da yake suka kintata, sannan ana so bawa ya zama yana cikin tsarki, musamman kana da alwala. An fi so bawa ya fuskanci alƙibla, ka fuskanci alƙibla. Ana so bawa ya daga hannun shi sama, ana so bawa ya kaskantar da kanshi. Kada yana roƙon Allah yana babbasarwa. Allah fa kake roƙo ba mutum ba. Da ka ce ya Allah zai ce ka faɗa an sama, kuma ka daga hannu kana ya Allah to gashi nan dai na tsaya gaban ka. Shi yasa ake so a tadarru, ka kaskantar da kanka, ka dauki kai ba komai bane. An gane? Hadisi 714 حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن منصور عن ذر عن يسيع عن النعمان بن بشير عن النبي قال أن النعمان يتي إن الدعاء هو الإبادة. من زن الله يتي أي الدعاء da kuke yi ma ita ce ibadar ku. In ana kiran kamar a ce alhajju arafa, aikin hajji arafa ce aikin hajji. Manzo Allah yace ai ibada dungurungun ma ibada ita ce addu'a. Sun makara annabi sai karanta ud'uni astajib lakum. Allah yace ku faroke ni zan amsa muku. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah yace ku roke ni zan amsa muku. Sai Allah yace innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Allah yace lalle wanda suke min girman kai wajen mun ibada ta yin addu'a. Allah yace ba wai asara kai suke a duniya ba, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah yace za su shiga jahannama a gurfane. Dama jahannama ba a shiga da kafa ba. A'a, in ga mutum ya zo ya shiga waje da kafa, aljanna zai shiga. Amma shi ita jahannama a ta fuska ake shiga. Za a kifa mutum ta fuska, a kifa mutum wa hal yakubbun nasu ala manakhirihim. Kun gane kun jira wayar me yake sa ma kifan mutane akan fuskokin su? Illa hasaidi alsinatihim, a jasu zuwa ga wuta. Manzo Allah ya ce in ba abin da hasunan suka girbo musu ba, da haka dan wutan zai shiga wuta ta fuska za a ja shi. Amin ya rabbal alamin. Allah ka tsare mu da shiga. Allah ganin ta ma karka sa mu yi. Allah karka sa mu ganta. To Allah sai ya ce wanda suke min girman kai ba sa roƙona. Kuma mun faɗa ku tuna a baya, a tsarin Allah shine Allah bai tsare bar ba matsala ba. Babu. Allah bai tsara haka ba. Wannan ba tsarin Allah bane. Sunnatullahi kauniya a ban kasa. Duk bawan da ka ganshi in dai bawan Allah ne, ubangiji ya sa masa matsala. Wani tace sunnar rayuwa. Yanzu a nan dukkan mun nan akwai wanda bai da matsala? In ka ce ba ka da sai mu ci to yanzu ma ka samu matsala dan baka da hankali. Me hankali dai ma dan tata. Mutumin da bai da matsala hankali bai yi? Hankali ba a yi. Yanzu ya zama bai da hankali, shi sa bai da matsala. Dole sai ka samu akwai dai abin da yake damun ka, dole ne wannan. In ma kaza kuma ubangiji ya tsara fitan bawa a matsala is chain. Kana fita a wannan to wata Allah zai saka ka. Kana fita a wannan to wata Allah yake saka ka. Kana fita a wannan wata Allah yake saka ka. Wannan ce sunnar Allah ban kasa. Lokacin da kuɗi ne kawai matsalar ka, lokacin da ka samu kuɗin matsalar ta karu. Talauci ne kawai damuwarka ba? To Allah zai baka kuɗin. Da daga kai sai matarka ba kowa kofar yanka, yan wanka ba ruwa kowa da kai. Yanzu duk za a yi kanka, ka ba su zage ka, ka hana su zage ka. Matsala ba ta zo ba? Kullum kana yi suna yi na matsala ba ta zo ba? Ku yi haƙuri, wallahi magana ba daɗi, na rantse da Allah. Idan Allah ya jarrabe ka, iyalinka ma sai ta yi attempting ɗin maka wani abu idan kana da kuɗi. Ni na san kes da na yi mutumin da baya cin tuwon matarsa. Man Bukar, tsoro yake ji. Allah ya jarrabe shi da santa, amma tuwanta haram wallahi ba zai ci ba. Kuma yana bala'in santa, kuma suna zama aure yaran su 3-4, amma tuwanta ba zai ci ba. Nace me yasa yace malam tsoronta nake ji. Idan matarka kana under threat a hannun matarka, ya kake gani barayi su dame ka, yan haura su dame ka, masu maula su dame ka, kana ji kana kallo mutum zai kira ka kanin babanka wan babanka ba za ka dauka ba. Ka bashi ya zage ka, hana shi ya zage ka. Ba shine rayuwa bane? Lissafi kadai ya ishe ka. Lissafi kadai. Akwai mai kudin da matar shi ke gaya min
tace idan ya dawo a kasuwa karfe 6 zai yi magariba zai yi isha zai yi hira zuwa kaman karfe 9 da mutane wallahi in yawo computer baya suka sai karfe 3 dare shekuna zahir in yawo computer ya fara putin order mala ya ba zai yi bacci ba sai karfe 3 dare yayi daga 3 dare yayi zai yi nafila sai ya kwanta daga ya fita asuba karfe 5 in ya dawo zai fara bacci ba zai fita ba sai karfe 11 kudi ya zo matsala ta zo ko bata zo ba kudi ya zo matsala ta zo talauci matsala kudi matsala yana na oh tunda kudin bai hada shi nafila ba Allah yadda kai gan talauci na hana ka bacci ba wallahi kudi aka yi hana su bacci wani mai kudi ya taba dafa kafada ta yace mu Adamu nace shi na'am ina ce mishi ka ayan gudu ku ba ku da matsala ne a rayuwa sai yace Adamu nace shi na'am yace kai dai ka roki Allah madaukin sarki ya rufa maka asiri yace kudi akwai dadi kudi akwai masifa wannan ni da shi ya faɗa mu ina faɗan shagaran duk kun san shi mai gidajen mai ne yana da gidajen mai yace Adamu kudi akwai dadi kudi akwai masifa nace Allah yace wallahi kudi akwai dadi kudi akwai masifa yace kaga mata ta karaman nan nace masa yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi matan shi kuma tsalarsa ta shammaci ne mun haifi yara uku bai ankara ba suka haifi yara uku ta zama masa bala'i a rayuwa yace wani lokaci sai in ce dama babu kudin nan mana sai ce alan guru in babu kudin masifa sai dan zaka zo halin da muke ciki ne mu yanzu ka tsaya halin da kuke ciki ba gwanda nasu ba gwanda nasu ba ha Mambukar da matsalar talaka da matsalar mai kudi ta fi dama dama na ma kudi ta fi dama dama mana ba dai bai da yunwa ba Allah ka wadata mu shi yasa manzo Allah ya ce ka roki Allah al-ghina wadata ba a rizq ba wadata Allah ya wadata ka idan Allah ya wadata ka zai baka abin da kafi karfin bukatunka gaba daya duk rayuwarka ba ka da matsala za ta taso Allah ya sa tafi karfinka wannan shine arziki hadisi 715 حدثنا عبيد الله بن المبارك بن حسان أنا عطاء أنا عائشة رضي الله عنها قالت عائشة سئل النبي أنت بمن زال الله أي الدعاء أفضل ويا من زال الله وتأدعاء تفبللاني وتأدعاء تفدرجة وتأدعاء تفسام قيمة دمسي أوجان الله دعاء المرء لنفسي النبي يتشي كروج الله دكانك kai in ba ma wawanci ba kai in ba ma sokwanci ba kai za ka ɗauki 5,000 ko 10,000 ka je ka ba wani yana jira sai ka ba shi zai ci tuwo sai ka ba shi zai yi cefa ne wai ka ce roƙa maka Allah Allah ya baka miliyoyi shi ya sani ya ƙi yin addu'a Allah ba shi miliyoyi sai ka zo ka ba shi sannan kun gane karatun nan in akwai addu'ar samun miliyoyin shi zai tsaya ba zai wa kanshi bane zai dinga jira ka zo ka bashi 2,000 3,000 maganar Allah fa muke yi zai zo ka bashi miliyan 1 ya roƙan maka Allah ya baka gwamna ya roƙan maka Allah ya baka shugaban ƙasa yana fa da ƴaƴan da sun fi ka sun girme ka haifi kuma sun yi makaranta in ya iya addu'ar me yasa ba zai insha Allah ba su mulki da gwamnati ba kawai dabaru ne in ka iya kalamai shikenan ban ce ba a cewa wani ta yanda addu'a ba wannan sunnar manzon Allah ne manzon Allah ya ce idan bawa ya roƙan ma Allah bawa shi wannan da kake masa addu'a bai sani manzon Allah ya ce Allah zai ce mala'iku su ce kai ma Allah ya baka kaga mutum na cikin damuwa ce wani kuma musamman mutumin da ake da kyakkyawan zato akan shi kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kashi daraja amma da Abubakar Siddiq ta aikin haji sai ce ya dan uwana Abubakar kada ka manta mu cikin addu'o'inka annabi ya nema da kuɗi ba ya nema amma annabi ya bada kuɗi bai bada kuɗi ba amma wata addu'a Allah madaukin sarki ya fi ganin matsalaka shine kai ka roki Allah da kanka ka gurfana gaban Allah ka kaskantar da kanka ka roki Allah madaukin sarki ka gaya Allah matsalaka ka gaya Allah damuwarka jiya muna magana da wani bawan Allah ya ce wallahi malam akwai mutanen da aka ji lahira wallahi Allah ba zai bar su ba mutum ne fa ya ɗauki sana'a shi ne roƙon Allah ba yi da sana'a shi roƙon Allah wannan ce sana'arsa
mace za ta zo da damuwar ta je ta sai da kayan ɗakinta ta kawo kuɗin yau iyalan cefananka za su cinye ya raba ta da kayan ɗakinta. Malam dadi gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Maganan Allah fa muke yi. Suwa suka fi zuwa wajensu? Mata. Mutum ne zo yana sai da maganin ɗaukaka, shi magani yake sirwa tura baro yake yi. Malai haka ya fara tudun wadayi. Bairo yake cewa yana ga maganin ɗauka ne a 100, maganin ɗauka a 100, maganin sa ɗaukaka a 100 da daraja da arziki 100. An zo an taru ana siya kuma shi ya tsaya tura baro. 151 kyauta ba, barakallahu, ya kai ce ba 151 kyauta a tudun wada. Idan abu irin wannan ya taso yawan mu dinga nutsuwa dan Allah. Ba wanda anan bai da damuwa, ba wanda a raga bai da damuwa, amma kad damuwarka ta rikita ka har ka fita a hayyacinka. Ka dinga yin abin da a hankalce ma ya saba a hankali. Na rantsi da Allah idan ubangiji ya bar maka iyayenka a rayi, wallahi kofin addu'arka sun bude. Yi kokari ka siya wa gyatumarka abin da zaka faranta mata rai. Ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya biya bukata. Idan duk duniyar nan za mu haɗu mu maka addu'a, wallahi addu'ar mamarka ita fi duk addu'ar mutanen duniya. Babanka ka saya mai yadi, ya ce wani na gode na ga yadi, Allah ya ma albarka, Allah ya buɗa. Idan duk mutanen duniya mu haɗa da Shuraim da Sudais da Gamidi da duk malaman duniya mu tare mu maka addu'a, addu'ar babanka ta fi addu'ar duk mutane ko da ku arne ne. Uba ne. Manzo Allah ya ce addu'ar iyaye ba ta faduwa ƙasa banza, in suka yi akan yaro automatic ne. Haka addu'ar matarka ita ma in ta ma baya faduwa banza. Kana da aure kana da mata, siyo wa matarka tsire da balangu da kazan 20,000 a zauna ka ce shat ne sai an cinye, idan aka cinye cire to bai Allah yi min addu'a. Tun da zo ka yi karatu mushe ba sai yanzu? Wallahi karkare na. Matarka manzo Allah ya ce addu'ar mata akan mijinta maqbula, karɓaɓɓiya ce. Kana da mata me yasa sai ka ba wani kuɗi? An ce me? Akwai addu'ar da manzo Allah ya ce ithim ne, ai sabo ne. Yanzu cewa kar ƙara kishi ai sabon Allah ne. Allah ne ce ai mata biyu ai. Allah ba zai karɓa mata ba. Ka gane? Amma ta ma addu'a ubangiji ya buɗa ma, kana da damuwa ce ne ma idan Allah wance sana addu'a ta ɗaga hannu ta gaya wa Allah, wallahi ka koma gefe ka zauna. Mamarka na nan, babanka na nan, matanka na nan, annabi ya bada tabbaci a kansu. Me yasa zaka je kai wanda annabi ba ya tabbaci a kansu ba? Kar ka bari wani ya cuce ka, kowaye shi, kar ya cuce ka kawai. Babanka na raye, mamarka na raye. Abin da yasa ba mu son ciwo iyayen mu suke tama shine mu ma ba mu son kyautata musu. Babanka ya roƙe ka baka bashi ba, marka ta roƙe ka baka bata ba, ka roƙe ta bata baka, ta roƙe ka baka bata ba. Ya zaka ce maka addu'a, kai san ba za ka fara ba yi. Amma kuma iyaye da tausayin su, wallahi idan suka kana cikin damuwa, amma sun yi ka musu kana dama ka ki musu ma za su ma addu'ar. Duk addu'o'in iyayen ba kan mu yake kariya bane? Mamarka ba ta da lafiya fa sai ta muku duka addu'a ƙarshe ta ce Allah ka bani lafiya. Duk sai ta kira sunanku, ya Allah wane ka mishi kaza, Allah wane ka mishi kaza, sai ta gama duka sai ta mamanta da kanta. Ba su ne iyayen ba? Da haka mu kyautata wa iyayenmu, amma addu'ar da tafi kowace addu'a tsada shine addu'ar da kai zaka waka, wannan ta ma fita iyayenka, ta ma fita matarka din. Kai da kanka Allah ya ji kai kake magana da shi, kai ne mai matsala, kai ne bukata kake roƙon Allah. Kaskanci kawai ka yadda kai kaskantacce ne a gaban Allah, bukata ta biya insha Allah. An gane? Hadathana Abbas An-Narsi قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا ليس قال اخبرني رجل من اهل البصره قال سمعت معقل بن يسار يقول معقل بن يسار yake cewa in talaqtu ma Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ila an-nabi. Maqal yace mun tafi ni da Abubakar Siddiq zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, annabi sai yace ya Aba Bakr, annabi yace ya kai Abu Bakr, la shirku fikum, shirka a cikinku, akhfa min dabibin naml,
tana mai tsananin ɓoyuwa sama da tafiyar tururuwa a kan falalan dutse. Idan za ka samu shimfiɗaɗɗen dutse kamar Zuma Rock, kamar dutsen Goza, kamar dutsen Adamawa, kamar dutsen Gomben nan, ka ga dutse shimfiɗaɗɗe. Idan ta tururuwa na tafiya a kan wannan dutsen a cikin duhun dare, daren da ma akwai hadiri, shin za ka ganta? Manzo Allah ya ce to shirka haka take ɓuya a cikinku sama da ɓuyan da wannan turuwar ke yi akan faɗin dutse. Faƙala Abubakar sai ya ce wahal shirku illa man ja'ala ma Allah ilahan akar. Ya ce ya manzo Allah, dama shirka ba kadai wanda ya hada Allah da wani wajen bauta bane? Ka zo ka samu gunki ka bauta masa, Lata, Uzza. Manzo Allah, bayan wannan akwai shirka ne? Qala annabi sai ce wallazi nafsi biyadihi. Annabi ce na rantsi da wadda rayuwa take hannunsa, la shirku akhfa min dabibin naml. Manzo Allah ya ce shirka tafi bata a cikin ku ta buya sama da tafiyar tururuwa akan dutse. Ala adulluka ala shay'in. Annabi sai ce shin Abubakar bazan nusantar da kai zuwa ga wani abin da iza qultahu idan kana faɗinsa zahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Babbar shirka da ƙaramar shirkan da ma ba a ganinta saboda ƙanƙanta ta duk za su tafi su kyale ka. Allah zai sa zuciyarka ta wanke daga shirka gaba ɗaya. Ƙala ƙul, annabi sai ce ka ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu. Allah ina roƙonka ka tsare ni daga shirka, in maka shirka. Allah ka tsare ni in maka shirka alhali ina sani. Wa astaghfiruka lima la a'lamu. Allah abinda ban sani ba na ma shirka, a ban sani ba ka yafe min ya Allah. Ai wannan addu'a ya kamata, ai wannan addu'a kuma na san yadda ce. Sai dai baya zuwa karatun nan. Wallahi idan kana wannan addu'ar ko idan kana abun addini ba za ka na ganin mutum a gabanka ba sai Allah. Allah zai tsara zuciyarka daga jin riya, sum'a, ka duk ba za ka ji ba. Manzo Allah yayi gaskiya. Allah ka tsare mu daga shirka. Tana ruguza aiki ne. Na daga cikin babbar asara, shi yasa malamai suke da ka'ida. Duk aikin mutum da zai yi a duniya in dai ya je wa Allah da shirka, wallahi ya hura usur. Allah, na rantsi da Allah ya hura usur, wallahi yayi aikin banza. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce za mu tattaro ayyukan da suka aikata duka a duniya, amma duk Allah ya ce cikin babu kyau, duk da shirka mu tara a gaban su. Allah sai ya ma gwale-gwale ya ce to da dai kayi aikin nan da ni, da babu riya a ciki, da babu suma a ciki, da aqidar ka mai kyau ce, da zuciyarka babu cakuɗe na shirka. Allah ya ce duk zan karba. Amma kaga zuciyarka kana hada da wani wajen bauta, kana aiki na ne kana cewa wani na yi, aiki na ne kana cewa wannan iyawa, abinda ni kadai zan iya kana cewa wani ma yana iya yi. Ka mun tarayya nan, kana yin abu kana bada labari, kai da ni kai amma kana bada labari, kana yin abu dan kaga mutane dan ka burge su. Allah ya ce amma ga ayyukan nan ka gan su, da a ce baka yi wannan ba da za su kai ka aljanna. Allah ya ce a take sai mu ku iska ƙura ta sheki aikin. Idan aka sheki aikin ba fa nan ya kare ba wannan gwale-gwalen. Allah sai ya ce to kai da kake yin aiki dan wane gani ya ba, je ka wajen shi ka gani zaka samu sakamako, in akwai sakamako ya baka, kuma sai ka je ka zo ka same shi ka ce to nayi aiki kaza dan kai, nayi aiki kaza dan in burge ka. Allah ya ce yanzu ka bani ladana. Yana da ladan? Shi ma fa ta kan shi yake. Ka zo ka gaya masa wannan ma ka sa shi a masifa. Mana a falahira ake aikin da ake wa Allah kadai ka ce ka hada da wani, shi ba ka sa shi a matsala ba yanzu? Ka sa shi a matsala. Shi yasa lahira abin da zai taimaki bawa ya je wa Allah, illa man atallaha bi qalbin, ka je wa Allah da zuciya clean, babu shirka, babu riya, babu sum'a, babu hassada, babu gilli, babu keta, babu jin haushin mutane, babu zuciyarka ta zama plain zuciya. Annabi Ibrahim ma addu'ar da yake kenan. Allah ka sa in je maka da zuciya salim, zuciya lafiyayya. Allah ka san mana, Allah ka ba mu zuciya lafiyayya. Da haka manzo Allah ya ce Abubakar kai hankali,
idan har mutum irin Abubakar number 2 citizen a wannan al'ummar ai daga manzo Allah sai shi number 2 wanda manzo Allah ya ce inda za ta tar imanin mutanen duniya al'ummar manzo Allah gaba daya a dora a gefen skeli guda a dauki imanin shi ga a gefen skeli guda imanin shi sai da imanin duka mutanen duniya wannan mutumin ne fa annabi ke ja masa kunnen ya kula da shirka ka ta shiga cikin ayyukansa ya kula shi yasa malamai suna cewa akwai abin da za ka ga mutum a aikin shi yana yin shirka bai sani ba bari mu ba ku misali a limaman da ke jan sallah idan liman yana karatun sallah na bayyane lokaci da yake ɗaukan shi ya gama fatiha in har ya zo yin karatu a surrance za ka samu lokacin ya ragu wai ni fatiyar ta ragu ne? kun guna karatun? ita fa fatiyar daga alhamdu zuwa walad dalinci a bayyane da abu abu ɗaya ne to me ya faru can an yi minti 1 ko minti 2 nan ta kuma sakan 12 kuna kula? wani idan ya ga masallaci ba su cika ba zai doguwar sura ba in ya ga an cika zai doguwar sura wani ba zai cancada karatu ba in ba a cika ba in an cika zai cancada karatu wallahi tallahi billahi shirka ne idan za ka yi aiki ka yi aikinka in ajriya illa ala Allah duk annabawa cewa suke la nuridu minkum jaza'an wala shukura ba mu san lada a wajen ku ba mu san godiya kawai bukatar mu shine Allah ya kalla Allah ya karba kuma malamai suka ce mutumin da ke morewa ibada yafi kowa jin dadin ibada shine mutumin da a ibada shi baya kallon bawan Allah Allah kawai yake kallo ku kuna gane karatun minal muttaqin lokacin da yanzu nake ganin Muhammadu zan yi in birgi Malam Usman zan yi in birgi Datti zan yi in birgi ko ya nayi garin birge su ba zan iya birge su ba shi da adam haka Allah yi shi sai kayi ka birge shi a lokacin ne ma baka iya ba amma lokacin da baka kallon wani Allah kake kallo babu wanka da shi yana nan bai nan baka da matsala ko mun gane karatun an taɓa mun tambaya kan wani bawan Allah nace duk salolin shi ya saki dan ya salloli marasa kyau auren yar mutum yake nema sai mutum ya ba shi shar'in cewa sai ya dinga zuwa masallacin su yana sallah kuma yana ganin shi in ba haka ba zai ba shi yar ba babbar magana sosai ba daka zai zo sai ya jira baban yarinyar ya taho sai ya biyo shi sai su yi sallah tare an sun gama ya gaishe shi dan wa yake zuwa daga ya ji baban yarinyar baya gari to ba zai ƙara zuwa masallacin sallah ba an faɗi ko ba faɗi ba dan wa yake zuwa sallah dan baban yarinya shi yasa manzo Allah ya ce tana da wahala mu kula duk ibada zaka yi ka roki Allah Allahumma inni as'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali tarda Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka annabi ya ce in dai kana wannan addu'a guda biyu kai da shirka kun yi hannun riga Allah ka tsare mu ka kare mu ya Allah babi na 297 babu du'a'i inda rih babin addu'a lokacin da aka ga guguwa ta taso in kaga iska ta taso falamma ra'ahu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'ajaltum bihi rihun tudammiru kulla shay'in bi amri biha fa asbahu la yura illa masakinuhu Allah ya ce mutanen adawa da suna ta cewa annabi salihu a kawo mana azaba mana da gaske ne in kai annabin Allah ne ce ni a mana azaba ce ni a mana azaba Allah ya ce shikenan wata rana sun tashi a damuna sai suka hango sama ta yi baki kirin gabar suka ce yawwa ai ganar ruwa da mamako kuma lokacin dan samfari Allah ya ce ayya da suka hango ta aridan shimfide tana gaba da su tana kallon su mustaqbila awdiyatim tana kallon garin su tana kallon biranen su qalu hadha aridun
suka ce wannan ai hadiri da zai mana ruwa Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi ai abin da kuke ga a kawo ne azabar Allah din sai Allah ya ce rihun iska ce fiha azabun alim cikin ta akwai azaba mai tsananin gaske idan ta daga basamude ba'ari ta daga shi sama basamude ta daga shi sama wala ya ta kwada shi da kasa Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum Allah ya ce haka wai riba mutum duk ta kashe su sai gidajen su kufai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Aisha tace da annabi ya ga iska ta hado za a yi hadiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace dakala wa kharaja annabi zai dauko sandarsa yana bugawa yana cewa ya Allah ka sa ta zan rahama Allah kar ka sa ta zan azaba Allah ka sa ta zan rahama kada zan azaba Aisha annabi ba zai zauna ba aga ya shiga gida aga ya fita aga ya shiga a tace ka samu ji ka ce Aisha irin wannan ne fa mutanen Samudawa suka gani suka ce aridun mumdiruna Allah ya ce iska ce ta kashe mutanen su kin manta ne ma mutanen garin Makka sun ce in kai annabin gaskiya ne in kai annabin Allah ne ka kawo mana azaba zai yi fa Allah ya jinkita sai zai ka azabar annabi ne ga ruwa ya sauka Aisha take sai mu ga fuskar manzala ta sake ta ya fara far'a yana murna bai zan azaba ba tana daga cikin sojojin Allah shi yasa Allah ya ce wazariyati zarwa tana daga cikin sojojin Allah sunayen iska a Qur'ani yafi 10 kowace irin ayat da Allah yake kashe mutane da ita idan mutane suka fitini Allah zaka ga da abu biyu Allah ya fiye kashe su iska ruwa mutane Nuhu da ruwa aka kashe su Firauna da ruwa aka kashe su Samudawa da iska aka kashe su idan mutum ya gama fitsarewa Allah sai ya turo iska ya kashe shi Allah ka tsare mu da azabar iska manzo Allah ba da ake so idan an ga iska hadisi 717 حدثنا خليفة حدثنا ابن مهدي قال حدثنا المثنى هو ابن السعيد عن قتادة عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا هاجت ريح شديدة قال النبي صلى الله عليه وسلم lokacin da yaga iska mai tseta kado annabi sai ya ce Allahumma mazala sai ya ce ya Allah inni as'aluka min khairi ma ursilat bihi Allah ina onka ka ba mu alkhairin abin da ka turo wannan iskar da shi wa a'udhu bika min sharri ma ursilat bihi Allah ina onka tsaye daga sharrin abin da ka aiko wannan iskar da shi shi yasa malamai suka ce kowace iska da kake gani cikin ta akwai abu biyu misali Isaimin yace cikin ta abu biyu ne khairan wa sharra kowace iska da ka gani guguwa abu biyu ne iskar damuna abu biyu ne wani ta zama masa alkhairi wani ta zama masa sharri lokacin da za ka yi iska gari ya huce dan ana tsananin zafi kuma ruwa ya biyo baya amfanin masu noma suka samu ruwan noma ko ruwan shuka suna murna ta rusa wani gida lokacin da kuna murna kuna ka alhamdulillah jiya iskan nan gari ya sake kuma an samu ruwa a bayanta zai ji kamar zage shi kuke yi ta rusa mai gida mana mutane suna murna an samu ruwa shi kuma yana bata rai saboda ta masa barna shi kaga sharrin ta ne ya same shi su kuma alkhairin ta ne ya same su to shi sa manzo Allah ya ce ka roki Allah ya sadar da mu da alkhairin iska ya raba mu da sharrin iska hadisi 718 hadathana Ahmad bin Abi Bakr قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن عن يزيد عن سلمة قال كان النبي إذا اشتدت الريح يقول من زال إذا إسكا تنا تبغاوا تنا تبغاوا النبي سيما جينا اللهم لاقحن أنا يا الله كسا تزنتو إسكا چه مي دوكه da ruwa ko mai sauke ruwa la qiman Allah kada ka sa ta zanto iska mara haihuwan ruwa mun sha faɗin cewa hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mu ga hadiri ya taso iska za ta haɗu gajimare maza da mata ne suke haɗuwa akwai namijin gajimare akwai macen gajimare na ta faɗa anan akwai namijin gajimare za ga wani gajimaren a tsaye a waje ɗaya ita ce 'yan matan za ka ga wani ɗan NYS yana ta yawo shine kofa ne ai za ku ga su gajimare a tsayayi akwai masu yawon hadiji haɗu ai su ɗin mu ne duka mu ne ƴan uwanmu ne masu zuwa to
to zai je samu macen, in ya je samu macen suka haɗu sai ya ɓace a jikin macen. Yanzu a nan an samu zygote, da haka za a haifi ɗa. Wannan ma sun haɗu namijin ya mutu, wannan ma sun haɗu namijin ya mutu, macen ta mutu sun zama yan, sai su haɗu su kuma su taru, su zama to su haɓ, sai su taru a waje ɗaya su haɗu, to shine fa su tada hadiri. Mun gane? Da haka Allah yake yin hadiri kuma ya saukar wa bayinsa ruwa. Da haka Allah maɗaukakin sarki duk abin da ga Allah sarki yayi a cikin wannan ruwan shi ma akwai azabar da Allah ke saukar wa wasu, kuma akwai rahama ga wasu. Shi yasa idan aka faruwa sai ka ce Allahumma sayyiban nafi'a. Allah ruwa mai amfani ba ruwa mara amfani ba. Allah kar ya rusa gidaje, Allah kada ya kashe bayin Allah, Allah kada ya kaza, Allah kada ya kashe amfanin gona, ko noma ne kake yi idan ruwa yawa gonar yawa tsumburbura za ta yi ga abin yayi a sama amma cikin shi dusa ne, babu kyau. Ko kuma amfanin gona ya ƙija ya makale a waje guda, ana ta ruwan ya tsai da abin, ko kuma an yi shuka ruwan yayi yawa, ƙasar ta yi nauyi, shuka ta ƙi fita, duk dai asara ce. Da haka shi sa fa Allah ya ce ku bi shi, in kun ƙi bin shi ta inda Allah zai hora ku hanyoyin Allah barjak. Wallahi alazim, hanyoyin Allah babu adadi. Allah zai iya ba ku ruwan ya zama muku bala'i, Allah zai hana ku ruwan ya zama bala'i, Allah zai ba ku ruwan daidai, amfanin sai yayi, kuna murna gobe za a fara girbi, rana ta haska amfani ya nuna, Allah sai ya sa ranar ta yi tsaye duk amfanin ya ƙone. Ya za ka yi da shi? Shi ya ga daman ya baka, in ya ga dama kuma ya hana ka. Ko baka isa ka ga ya maka laifi ba, sai dai ma idan ya hana ka gode masa, ka ce Allah na gode maka da wannan jarabawar, kuma a cikin hakan Allah sai ya baka lada kuma ya miyar maka da abin da ya fi shi alkhairi. Wani a wannan jarabawar da Allah zai maka wallahi aljanna ka take. Zaka shiga damuwa tabbas, amma kuma aljanna da ka ce a wajen. Inda za a buɗe maka lahira ka ga asarar da kai a wannan abin fa, zaka ce ashe ya Allah dama duka gonar ta ƙone. Allah bai taɓa jaraban bawa da asara a ce tafi in vain, babu sakamako. Karamcin Allah ba haka bane. Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta